kuntani. Hey, I just a laugh. Are you? So we be a wakodi. Ah. Oh yeah. Ah. We kusana maka kwa wenyi mwa wai. Ayo, wendi ya miso so, ne ye yika kwa. Hmm. Hey. Right. Ilida hadmi taraba ji ilada kwangu so yayyari ji jinida taraba ka ilada kwangu so yayyar ka jinida taraba ji ilada kwangu so yayyar ji jinida taraba ka ilada kwangu so yayyar what are you doing is such a one that is say you must be shit waji. I'm going to go to the house. Too bad, nothing. Hey! Alhamdulillah.